Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. A wannan bidiyo zan nuna muku ne yadda ake samun data kyauta a layin MTN Glo Airtel. Domin samun wannan datar ana da buƙatar ka garzaya shafin Play Store domin kai downloading din shi application inda zaka samu damar samun wannan data ta kyauta. Application inda zaka yi downloading shi ne TikTok Lite. Idan ka shiga shafin Play Store kai searching TikTok Lite kamar haka, ya fito ka danna installing. Idan yayi downloading ya gama, zaka jira shi kamar yadda kake gani haka yayi downloading ya gama. Daga zarar ya gama downloading yayi installing zai nuno maka alamar open. Daga zarar ya nuno maka alamar open, zaka danna alamar open ne ka bude wannan TikTok Lite, kai sign off, normal sign off kamar yadda ka sani. Amma fa ka sani kar ka dauko wani TikTok na daban, ka dauko normal TikTok, domin idan ka dauko normal TikTok ba zai maka abin da ake bukata ba. Abin wanda ake bukata kai downloading shine TikTok Lite. Daga zarar kai downloading ɗinsa yayi installing kamar dai haka yadda kake gani, alamar open tana fitowa a ita wannan manhaja ta Play Store. Zaka danna alamar open. Wannan application yana budewa. Abin da ake da bukata shine zaka yi normal registration kamar dai yadda ake yi. Zaka sa phone number ka, za su turo maka da verification code ka mayar musu kamar dai yadda zan nuna muku dai a wannan bidiyo da nake gudanarwa a yanzu. Gashi nan wanda nake downloading yana installing ne. Daga zarar ya gama installing zamu shiga wajen registration. Idan ma baka taba registration din ba sai ka ga yadda ake yi. Idan kuma ka taba yi, wallahi alhamdu haka ake so. Kawai abin da ake so kai normal sign off. Daga zarar ka sign off a TikTok Lite, sannan kuma da number da baka taba yi ba, ka dauko number ka da ka taba wannan da ita. Ana son ka samu fresh number waya ne wadda baka taba signing TikTok da ita ba, sai kai sign off. Domin da ita ne zaka iya samun damar claiming din wannan free data da ake samu a wannan manhaja ta TikTok. Daga zarar haka zaka yi signing da email ne ko phone number. Kamar yadda kuke gani ni yanzu zan yi signing ne da phone number. Kamar yadda kuke gani ga phone number option na shiga ni nan, na sa phone number ta. Zan sa phone number ta. Daga zarar na tafa phone number ta kamar haka yadda kuke gani, gashi nan ina saka phone number ta. Daga zarar na saka zan danna alamar sending code. Za su turo min code, verification code. Suna turo min verification code. Zaka saita captcha. Wannan captcha ne, alamun cewa kai ba robot bane ba. Idan ka saita wannan hoton, ka saita shi yadda yake a zahirinsa, to za su baka damar wucewa kai verification ɗinka kenan. Daga nan za su turo ma 4-digit code a cikin WhatsApp ɗinka. Ba za su turo ma kakkai tunanin akan text message. Indai number an buɗe WhatsApp da ita, a WhatsApp za su tura ma da wannan verification code. Kamar yadda kuke gani, gashi nan zan je WhatsApp ɗina in ɗauko wannan code ɗin domin in kwafo shi, in sa shi a wannan gurin da suke buƙatar a sa musu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan sun turo min code ɗin nasu a WhatsApp. Kamar yadda kuke gani ga code ɗin sun turo guda 4. Gashi nan na mayar musu. Kana mayar musu sai ka saita date of birth ɗinka, ranar haihuwarka, ranar da watan da kuma shekarar da aka haife ka. Kana saitawa sai ka danna alamar next. Normal sign up dai da ake yi na TikTok kamar yadda kuka sani. Kana shiga TikTok ɗinka, zaka yi bayan date of birth akwai, daga date of birth sai kuma password da zaka sa. Zaka kirkiri password ɗin da zaka yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani gashi nan ina kirkirar nawa password ɗin wanda zan yi amfani da shi a wannan TikTok nawa. Kamar yadda kuke gani gashi nan na sa WhatsApp sai username. Daga password kai sai username. Zaka sa username inda zaka yi amfani da shi a TikTok ɗin. Kana sa username inda zaka yi amfani da shi sai ka danna alamar next. Gashi nan kuna kallo sun bani pop of message. Gashi nan inviting a friend for TikTok Lite to get 500 MB each. Duk wanda ka gayyata da referral link ɗinka, okay, da in ce da inviting code ɗinka, idan ya har ya sign off da TikTok Lite, to za su baka 500 MB free. Kamar yadda kuke gani gashi nan ni na sa inviting code ɗina. Gashi nan zan sa inviting code ɗina. In ku kalla kamar haka gashi nan na sa inviting code ɗina. Ina claiming gashi nan, bari ku gani haka sun ban 100 MB. Wannan 100 MB idan bayan an baka ita sai ka je kai activating ɗinta. Kamar yadda kuke hadi gashi nan na zan danna, na shiga wajen activating. Kana danna activate sai ka sa phone number ka da kake so ka dinga receiving data, wadda idan ka yi referral ɗin mutum
ya sa inviting code ɗinka za ka samu 500 MB free. Kamar yadda kuke gani gashi nan na yi claimantawa, yanzu za ku ga sun yi min message cewa an bani, ga message nan ya shigo cewa an bani 100 MB free. Farko idan kai sign off 100 MB za a baka, idan kuma kai referral din wani za a baka 500 MB ne. Kun gane nan gurin activating ne. Misali idan kai referral din mutum, data tara ma ita za a dinga yi anan, sai ka dinga shigowa TikTok ɗinka, ka shigo wannan gurin sai ka dinga activating ɗinta. Kaga yanzu na yi activate din 100 MB. Next idan wani ya yi amfani da inviting code ɗina, zan zo in activating din 200 nan, da haka dai har zuwa 10 gig. Kamar yadda kuke gani wannan inviting code din, wannan wanda kuke gani akan screen din nan yanzu, inviting ƙasa ga inviting code din, shine inviting code din da za ku yi amfani da shi wajen register bayan kun gama register TikTok Lite din. Idan kuka sa wannan inviting code din, to nan take 100 MB za ta shigo cikin line da kuka yi registration din TikTok Lite din da shi. Wannan inviting code ne shi za ku kofa ku sa a wajen inviting code bayan kun gama registration na TikTok Lite. Kamar yadda kuke gani gashi nan a nan gurin za su dinga tara ma duka datar da kai samu wajen inviting din mutane da kai da inviting code ɗinka. Duk wanda ya yi amfani da inviting code ɗinka ya yi registration da TikTok Lite, to zai saka samu 500 MB free. Mutum goma ne suka amfani da inviting code ɗinka suka sign off na TikTok Lite, to a yau za ka samu wannan data ne duka. Za ka dinga activating ɗinta ne a duk lokacin da ta taru. Gashi nan misali ba in ta taru ba, a yanzu aka yi ta, za ka iya claiming ɗinta a yanzu. Valid ɗinta ko 7 days ne. Kuma kalla ga 10 gig can a can ƙasa, nan kuma ƙasan nan ga 4.5 gig nan. Ita kuma tana iya kawa ma, validity ɗinsa yana iya kawa 1 month. Wannan ita ce hanyar da ake samun free data a layukan MTN, Glo, Airtel da duk dai network da kake amfani da shi. In dai kai sign up da shi, za su baka ita wannan free data. Wannan free data farkon sign in za su baka 100 MB. Bayan ka yi amfani da referral code ɗinka a inviting code ɗinka, ka yi referral ɗin wani, shi kuma bayan ya yi signing off an ba shi 100 MB, kai kuma za a baka 500 MB. Duk signing ɗin da mutum ya yi da inviting code ɗinka za ka samu 500 MB. Shi kuma da ya first signing zai samu 100 MB. Shi ma idan ya referral ɗin wani zai samu 500 MB. Wannan dai a takaice ita ce hanyar da ake samun data kyauta a duka wannan layuka namu da muke amfani da su, ma'ana Airtel, MTN, Glo kenan. Wannan dai ita ce hanya da ake bi a iya samun wannan data kyauta ta hanyar amfani da TikTok Lite. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi. Muna buƙatar a mana like, a mana share na wannan bidiyo ga 'yan uwa da abokai wanda ake so su amfana da wannan gara ɓasa ta free data ko all network. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Kada ku manta, bayan kun yi downloading TikTok Lite kun yi sign off, dole sai kun yi amfani da inviting code za ku samu free data ɗinku. Wannan code ɗin shi za ku yi amfani da shi domin ku activating ɗin free data da za ku samu a TikTok Lite. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi.